سكيما تقول لها كنت
sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba za mu manta ba da abin da ya shafi wato gulamul yatim wanda an kace mahaifinsa a filin Karbala an kace mahaifinsa Imam Hussein ya kalle shi yace wannan yaro ai an kace mahaifinsa a cikin wannan baba dawa din an kace mahaifinsa wala Allah mahaifiyarsa za ta damu za ta ki fitowarsa yace kai yaro ko ma gurbin mahaifiyarsa yace ya ba Abdullah mahaifiyata ce ta umarce ni tace in zo in yaki a gabanka a kishe ni a gabanka ya dan wannan Allah ko ba haka ba haka yaron nan ya je ya fafata shi ma a ƙarshe ya ci mu babban rabo da ita aka dawo da ita yi mata arki sa mata albarka kuma ya sa wa danta albarka wannan shine inda ake ba da rayuwa wanda ake ba da jini ku duba ku ga matsayin tsaga uwa amma tace ku daga je ka ba wa imamin zamaninka imamin zamaninka abin da ya shafi kariya to wannan ba za mu manta da wannan rana ba in yanda aka yi mai dungurun gum aka yi ba imamu Husaini kisan gilla bayan kisan gillan da yake dauke da sara 12 sannan aka bi shi da ta'addan shi na gunduwa bayan wannan aka bi imamu Husaini da sukuwa a cikin sa mai albarka bayan wannan aka zo ana cin ganima na abin da ya shafi kayan da yake dauke da shi imamu Husaini wannan kayan da imamu Husaini yake dauke da shi dukkanin sa kayan kakar sa ne manzon Allah ne ga dalila yana dauke da kafofin manzon Allah yana dauke da kwakwalin manzon Allah yana dauke da sulcen manzon Allah yana dauke da zoben manzon Allah yana dauke da rigar manzon Allah amma dukkanin sa sai da suka ci ganimar tafsirin yayi ko ba durba ina so in sanar in kira al'umma in gaya musu wannan dai hanyar ita kenan ita ce mafita a gare mu ita ce matsira a gare mu kuma yi wilaya ya yi kura ga makiya Allah makiya addinin Allah ya yi wilaya ga Allah ga manzon Allah ga salihan bayi to shi ma na kudu akwai jarabawa ko ba lura ba akwai jarabawa ta kisa akwai jarabawa ta kamu akwai jarabawa ta abin da ya shafi kiyayya ko na makusanta ko na al'umma da ake wannan ita ce hanya guda sannan kuma akwai jarabawa ya zai ka hibo jiki mana a zalimin mahukunta suna da saloli ina gaba ne da abin da ya shafi gaskiya da ma'abota gaskiya na rubuta da awata shiriya da awata adalci suna da sauran kiri-kiri daga cikin sanarsu akwai kisa sannan kuma akwai kamu yayin da suka ga cewa wato ba za su yi nasara ga kisa ba ba kuma za ki nasara da kamu ba to kuma suna da matakai iri daban-daban ko ba roba yayin da ka tsira daga kamu zuciya ka ta nake ka ke ka ce ba za ko a kama ka ba ko an kama ka ba za ka bar abin da kake yi ba ba ko kuma tsaron kamar guda uku akwai tsaro na alharbu annaiba wanda abin da kake a kan shi ko ba lura ba wato jagoran da ka dauke shi a matsayin jagora akwai wani irin tsaro wanda ya za a yaki zuciyarka ka zama to ka zo kana nuna wato gaba da iya gani har ta kai zuwa ga kisa ko ba lura ba akwai tsaro na abin da ya shafi sana'atul basira wanda fikirar da kake a kanta za a kawar da gai muna daukatar da addini daga sannan idan aka yaki basiranka sai ka zo kana cewa addini ba zai tabbatar da mu albarkacin manzon Allah Allah ka da malam kan al'ummarsa akan wannan tagwarki na jagora tagwarki na imamu Husaini tagwarki na imamu Hujja ajallahu ta'ala fardahu sharif har min nasirin ya zurna labbaik ya Husaini labbaik ya Husaini labbaik ya Husaini الحكي
gwamnati yana ba su umarnin ga yadda ya kamata su yi. Amma suna da tabbacin cewa malam Sambe ji ba da shi ba kuma ma yana hannunsa. To da haka ba wai su ga yasa mu zo ba. To amsa su sai na bai ga albarka kawai. وأنا أقول لك أنا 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 أقول ل